Sanata Shehu Sani ya yi wata magana da ta tada ƙura ta tada hazo. Hakika maganar ta yi zafi sosai kuma ta ɓata wa mutane da yawa rai. Ku biyo mu don jin wannan wace magana ce haka. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Sanata Shehu Sani ya bayyana cewa jam'iyya mai mulki tana nuna rashin yarda da wasu daga kudu maso gabas wajen shugabancin majalisar dattawa ta 10. Sanatan ya bayyana haka ne a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi 7 ga watan Mayu na wannan shekara, inda ya gargaɗi jam'iyyar APC ya ce da waɗanda suka shiga jam'iyyar APC ta bayan fage da ta ƙofa dukansu ba a yarda da su ba wajen shugabancin majalisar. Tsohon sanata a Najeriya kuma jigo a jam'iyyar PDP a Kaduna, Shehu Sani ya ce alamu sun bayyana cewa jam'iyya mai mulki ta APC ba ta yarda da 'yan siyasa daga kudu maso gabas ba wurin ba su shugabancin majalisar dattawa ta 10. Tsohon sanatan wanda ya wakilci Kaduna ta tsakiya a jam'iyyar PDP a majalisa ta 8 ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi 7 ga watan Mayu. Jaridar Tribune ta tattaro sanatan yana cewa inyamurai 'yan siyasa bai kamata su kwalla faransu akan shugabancin majalisar ba, ganin yadda suka shigo jam'iyyar. Ya fara bayyana cewa waɗanda suka shiga jam'iyyar APC daga kudu maso gabas ta taga da waɗanda suka shiga ta ƙofa duk ba a yarda a basu shugabanci ba. Wannan bayani na sanatan yana da nasaba da shugabancin majalisar dattawa ta 10 da 'yan siyasa a ko'ina a ƙasar ke ƙoƙarin ganin sun samu da jam'iyya mai mulki ta APC za ta ƙaddamar a watan Yuni na wannan shekarar. Jaridar Legit Hausa ta rawaito gwamnan Kano Abdullahi Ganduje yana cewa sun riga sun yanke hukunci akan wanda zai zama shugaban majalisar dattawa ta 10. Sun riga sun fitar da shi, in ji Ganduje. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.